Bahas bunu Hakam ya tambayi manzon Allah, ya ce tsiraicinmu ya manzon Allah yaya za a yi, wanne ya kamata mu gani wanne ya kamata mu bari? Kun fahimta? Sai manzon Allah ya bada amsa dunkulalliya, sai ya ce ihfas auratak, ka kiyaye tsiraicinka, kar ka yadda kowa ya ga tsiraicinka, illa min zaujatika, sai dai in matarka ce, au ma malakat yaminu, ko kuma abin da hannunka ya mallaka. Matarka za ta iya ganin tsiraicinka, to in za ta gana ka ko za ka iya ganin nata ko? Ko a ce ita ta gana ka kuma kai ba dama ka gana ta, kaga duk ba zai yi ba ko? Sai malamai suka ce likullin min az-zawjayn, kowanne daga cikin ma'aurata ya halatta ya gana daya. Sannan suka ce kuma likullin min az-zawjayn an yastamta'a bi farji sahibihi, ma'aurata miji da mace ya halatta kowanne ya ji daɗi da farjin ɗan uwansa ko? Malai ce billamsi, ko ka shafa ita ma ta shafa maka, wal ghashiyan, ko saduwa ta kai tsaye. Sai suka ce banda wannan wa kadhalika nazar, yace haka ma ka kalla. Malai ce fala mani'a shar'an, babu wani nasi a shar'ance wanda ya hana kai haka. To amma kuma fa ba wai bude ma kofa ake yanzu kai ka ce matarka ta yi tsiraici za ka yi kallo, ba haka ake ba. Ai gara ka san wani in ya samu wannan gabar ya ji ai an bada a wajen karatu, dan haka kawai ki tube, ba daidai bane, ba haka ake nufi ba. To Allah, idan larura ta shigo wadda ta kama hakan yayu, to shikenan. Yanzu misali ba ka da lafiya, ba za ka iya zuwa bayan daki ba, ka ta kai gaban daki, ka tsuguna kai bayan gida kuma ta ma tsarki, ta ga larura ce. Amma hatta a wajen jima'i mai fiqhu sunna yana da nuna karhanci idan za ka yi jima'i da matarka ka kalli tsiraicin, saboda wannan shi kuma yana rage ma namijin karfin mazakuta shi, illar da take ciki kenan. Amma tsiraici na wata mata baka da dangantaka da ita, ko na wani namiji ka rinka kallonsa, ko kuma yadda wasu suke loda wasu tsiraici a waya, wannan yana kashe idanu.